abinda duk ba za iya ka abin da gani na ko ji ka ji warinsa ko ka ji sautinsa ko ka ji ɗanɗanansa ko ka shafa shi ka ji babu ko? ban damu ba, kowace irin hujja aka kawo mun ban damu ba, zan yadda ba sai na Shi gani. yasa ma ka ce babu Allah ko? Shi yasa ma na ce babu Allah. Za ka iya faɗa min malam ko Allah namiji ne ko mace shi? Abin nan kana da hankali? Ah, yes, yes. Kana da hankali ko? Hankalinka yana ina, ba na ganin shi, ba zan iya shafa shi in ji shi ba na jin sautin shi a kunne na, ba zan iya ɗanɗana shi da harshe na ba, ina hankalinka? Kana iya gane ina da hankali ta jin sautin muryata daga lokacin da na furta kalma yakan je cikin wato speaker kunnanka zuwa kwakwalwanka ya fassara maka me ma'anar me nake. Daga aikin ka zan gane hankalinka ko? Yes, daga aiki na za ga na gode da hankalin ba. Yes. To mu musulmi daga aikin Allah muke gane Allah duk da yake ba mu gan shi ba. To naji. Amma ni abin da nake magana a kowane. Dan yi haƙuri, kaga kai ma yanzu ka yadda akwai abin da baka jin shi, baka ganin shi, baka shafa shi, baka ɗanɗana shi, amma ka yadda akwai shi hankalinka.